بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم باك يوم ومس البركة ine mana sallamar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama yan uwa, kamar yadda kuka gani a kilib da ya gabata, na tsamo waɗansu darasussuka wanda yan uwa za su koya dangane da takaddar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya rubuta zuwa ga Chief Joji na ƙasa a cewarsa. To wannan takarda abin izina a cikinta yana da yawa, kamar yadda a wancan zama na ce bayan abin izina akwai waɗansu abubuwa wanda mai hankali ya san yaudara ce. Ya rubuta ne a babin ya yaudara al'umma. A taƙaice abin da ya faru, kamar yadda ya ce an yaudare shi ta hanyar gayyatarsa ƙasar Iran, to shi ma kuma yanzu ya dawo shi kuma zai yaudara al'umma. Dan tabbas abin da ya rubuta akwai yaudara da ƙaryace-ƙaryace da tufka da warwara a ciki, kamar yadda na faɗa. Daɗin daɗawa, akwai babban rashin dubara a ciki. Rashin dubarar shine Abdul Jabbar ya rubuta wannan takarda da manufar ya tona asirin Adamu, tsohon ministan ilimi. Tunda ya kai ni ya baro ni, a dunkule, tunda Adamu, tsohon ministan ilimi, ya kai ni ya baro ni, to bari in zo in tona masa asiri kowa a ƙasa ya ji me ake ciki. Ayya, baka sani ba yanda ka ɗauki wuƙa ka daɓawa kanka ta hanyar tona wannan asirin, illar da tona wannan asirin zai maka a matsayinka na malami mai da'awa ba zai wa Adamu wannan illar ba. Domin shi duk da yana da aƙida kuma yana da kishin ya yaɗa ta, amma ba a san shi a ɓangare na faɗakarwa da wa'azantarwa da nuna wa mutane shi na kusa da Allah bane, ba a san shi a wannan ɓangaren ba. Don haka Abdul Jabbar, kanka ka tonawa asiri, kanka kai wa terere. Yanzu kowa a ƙasar nan wanda yake da insafi ya gane kai ɗan kwangilar addini. Wannan abin yanda zai taɓa mutuncinka da martabarka da kurinka na da'awa ba zai taɓa Adam haka ba. Abu na ɗaya kenan. Da haka Abdul Jabbar ya ce an yaudare shi, amma shi ma kuma ya zo zai yaudara al'umma. Abu na ɗaya da ya ce an je da shi kurman taro, an yi duk abin da aka yi bai ji me aka ce ba, har daga ƙarshe an nemi ya magana. Da ya fara maganar suka ji ba wacce suke so yake yi ba, suka karɓe abin magana. To tambayar da take a nan gurin shine, Abdul Jabbar, kafin a tafi da kai gurin taro, baka san mecece aƙidar ƙasar Iran ba? Tambaya ta ɗaya kenan. Wanda ya zo ya gayyace ka taro, Adam, tsohon ministan ilimi, baka san menene aƙidarsa ba? Don haka maganar ka zo ka ce kurman taro ne, an ce maka za a je taron musulunci, sai ka je kaga akasin yanda aka faɗa maka. Wannan ƙarya kake, yaudarar al'umma kake yi, irin yanda kai ma kace an yaudare ka. Amma ka san taron menene, ka san menene manufar taro. Idan ko da za mu yi aiki da maganarka, an ɗauke ka an ajiye gungurin, baka san me ake cewa a gurin ba, baka san manufar taro ba. Balle a nan gida ce aka yi maka taron musulunci, aka yi taro aka gama. Na farko baka nemi translator ba. Na biyu baka nemi da aka je ƙarshen taro, kafin in ce komai tunda an baka lasifika,
kafin ka ce komai ka ce a samu wani ya maka summary din abin da aka tattauna da larabci, duka baka yi wannan ba. Wannan ya nuna 'yan kogo da suka sa ka a gaba a matsayin shehun malami, ake kaɗi fili, ana ɗaga hanci, ana wani ɗigimi, ana kaiwa ana kawowa, ana ce maka sayyidul wa'izina, ashe banza suka sa a gaba ba su sani ba. Wannan dole duk wani mai takama da Abdul Jabbaru ya tambayi kansa wani irin shehun malami ya sa a gaba har da aka yi masa ƴan birin-birin, aka kai shi gurin taro aka zaunar da shi ake ta magana, bai san me aka ce ba, kuma daga ƙarshe bai nemi a yi masa translation ba, bai nemi a yi masa summary ɗin abin da aka tattauna da larabci ba, bai nemi komai ba, kawai aka ba shi lasifika ya kama magana. To wai maganan ma da ya kama cewa me? Wannan yaudarar al'umma ce kake so ka yi, duka ƙarya yake, wannan abin ba haka ya faru ba. Domin mutum kaman Abdul Jabbaru, wanda abin da aka sani ba ƙadire ne a gidan ƙadiriya, ya yage ya je ya gayyaci waɗansu yara 'yan tauri ya tara a gaba, yake cewa shine mu'assasar ta ashabul kahfi. Su ɗin har suna wata kalma, suna ganin wani shehun malami suka sa a gaba. A ɗauke ka a ajiye kaman katako, a yi duk abin da za a yi baka san me aka yi ba, kuma daga ƙarshe a baka lasfika ka kama magana. Wannan ya nuna baka da hankali, inda da gaske ne. Don haka shi ma tasa yaudarar ce a nan gurin yake so ya yi wa al'ummar ƙasa. Ƙarya yake, ya san me aka yi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, da ya zo nan ƙasar yake so ya kuma ƙulla wata kitimurmurar, domin dai magana ce ta Adamu bai biya masa bukata ba, to bari shi ma ya ɓata masa suna a ƙasa, kan ka faɗa mun san ɗan shi'a ne. Ɗaya kenan. Sannan ya zo ya saka Ganduje a cikin magana, ya saka sarkin Kano Sunusi a cikin magana, ya saka sarkin musulmi a cikin magana, cewa wai jakadan jakadan Iran wai ya kira shi sun yi zama, ya ce me alakarsa da sarkin Kano, ya ce shi dai alkhairi ya sani, alakarsa da sarkin musulmi. To wannan maganar asalin faɗin ta ma wani abu take hakaitawa a cikin takardar. Wannan cewa jakadan ƙasar Iran ya tambaye shi alakarsa da sarki Sunusi, alakarsa da sarkin musulmi, dan Allah wani abu take ada'i a cikin takardar. Yaudara ce. Bari ya sako su a cikin magana, dan watakila ko in za a yi bincike za a haɗa da su, ko kuma mutanen ƙasa za su rinƙa musu wani kallo na daban. Wannan kai ka jiyo. Ni dai a cikin abin da ya faru, a cikin abin da kake nema, da a cikin abin da ya faru duka, ban ga mashigar sarkin musulmi a ciki ba, ban ga mashigar sarki Sunusi a ciki ba. Sai dai idan wani abu ne a ƙarƙashin ƙasa, to sai ka fito da na ƙarƙashin ƙasar, amma ba iya wannan abin da ka faɗa ba. Cewa jakadan Iran ya ce maka me alaƙa ku da sarki Sunusi, baka faɗi komai ba a nan gurin, iyanan fa ka tsaya ka ce sai alkhairi. Me alaƙa ku da sarkin musulmi, ka ce ba komai sai alkhairi, kuma daga nan ka gimtse magana. Ba mu san me za mu fahimta a nan gurin ba, illa wataƙila kana so ka saka su a cikin magana ka shafa musu kayan gaji, ka sa jama'a su canja musu kallo. Sarki Sunusi da sarkin musulmi kenan. Ganduje da ka saka a ciki, wa ya taɓa ji Ganduje ya ce maka wani abu kafin ka faɗa abin da ka faɗa na ɓamɓarma na rashin hankalin da ka yaɓa munanan maganganu zuwa ga manzon Allah, ka ce Bukhari ne rawaito. Kafin a yi wannan, ka kawo mana kilif ɗaya ko ta magana a rediyo ko a jarida da Ganduje ya taɓa faɗa a kanka kafin a kai ƙarar ka wajensa. Wannan ma yaudara ce. Don haka da Ganduje da duk wani ɗan siyasa, domin da ku 'yan kogo da masu taya ku rigima su 'yan shi'a kenan da 'yan masussuka, duka sun zo suna neman siyasantar da abin, alhali abin ba shi da alaka da siyasa ko ta kusa ko ta nesa. Duk wanda ya ce wannan abin siyasa ce, wallahi azzalimi ne, kuma sai Allah ya tambaye shi. Domin ba wani ɗan siyasa da ya maka magana kafin a kai ƙarar ka wajensa. Ɗaya kenan.
domin a kaucewa abin da za ku faɗa. Malaman ma da za su titsiye ka ba a ɗauko na ɓangare ɗaya ba, sai da aka ɗauko wakilin gidanku, wakilin tijjaniya, wakilin ahlus sunna, tukunna aka taru aka binne ka kuma ka binnu. Saboda aka saka mai da wannan abin siyasa, zallar rashin jin tsoron Allah ne. Ka saka gandu da cikin magana, wannan yaudara ce. Sannan abin tambaya da ka ce wai yanzu duka abin da aka yi maka kishin ƙasa ne yasa aka yi, ba magana da tafi yaudara irin wannan. wai kishin ƙasa ne wai yasa aka yi masa abin da aka yi masa. Wace ƙasar? Ai daga aka kai ka Iran, mabota hankali nake magana da su, da aka kai ka Iran aka ce ka zo ka zama Khomeini a Najeriya, ma'ana ka zama ƙa'id rayat shi'a, shugaban 'yan shi'a na ƙasar Najeriya, abinda aka kai ka aka baka kwangila kenan. To da aka yi maka wannan, da ka dawo sai ka tara 'yan kogo da duk wani mutum ma da yake sauraron ka kowaye, ka ce an kai ni ƙasar Iran amma aka ce in zama kaza, ni kuma na ce haihata ban yadda ba, sai ka ɗora akan da'awar da kake yi da, wallahi kowa da sai gaskata ka. Amma fa kwangilin sai da ka zo ka fara aiwatar da ita, tsautsai ka gamu da shi. Sai da ka zo kai hujumi akan Bukhari da Muslim, ka dinga ebo ƙarya kana gayawa duniya, kana cewa Bukhari ya faɗa ko Muslim ya faɗa. Simple magana aka ce, abinda ka faɗa ka ce Bukhari ne ya faɗa, buɗe shi a Bukhari. Wannan ne fa ya saka ka a cikin halin da ka shiga. Wannan ne fa ya gagara. Saboda ka karɓo kwangila, ka fazo ka fara aiwatar da ita, tsautsai ya hau kanka. Kuma yanzu ka zo ka ce wai saboda ka ƙi ne, dan kada ka zo ka tayar da hankali a Najeriya, kar a kashe mutane ta sababin abin da ka zo da shi, wai wannan ne ya saka ka a halin da kake ciki. Wallahi ƙarya ne kuma yaudara ce, kuma kare na mutane wayo. Saboda haka batun kishin ƙasa ƙarya ne, summa ƙarya ne, abin da ya kama da shi ma babu a gurinka. Ka gamu da tsotsai ne. Abu na gaba, wai wannan doguwar takarda da ya karanta, ya rubuta aka zo aka karanta jama'ar Annabi. Jama'a kuna hangen wannan takardar za ta bai Abdul Jabbar mafita? To ai ba abin da wannan takardar ta yi face abin da Larabawa suke cewa zada dinu balla. Ta ƙarawa ta ruwa kawai. Wannan takardar taka ta ƙarawa ta ruwa. Da duk mutane ba su san me a ƙasa ba, yanzu sun gane kitimurmura ce, kwangila aka baka. Da ana ganin yin ka ne rawar kai ne da neman ɗaukaka, a'a yanzu an gane kwangilar wata ƙasa ne, da kanka ka gaya wa jama'a. Ministan shari'a da ka rubuta wannan takardar, menene abubuwan da zai ɗauka a ciki ya tausaya maka? Menene abin da zai ɗauka a ciki? Duk mai hankali ya san abin da ka faɗa, cewa aiki aka zo aka saka wanda zai iya tayar da tarzoma a ƙasa, kaki. Duk mai hankali ya san ba ka bane ba. Ta wace fuska kaki bayan ka zo ka fara tayar da tarzomas? Duk abin da za ka faɗa ya tayar wa ahlus sunna hankali, babu sauran wanda baka faɗa ba. Tsautsai ya hauka, kaddara ta hauka. Dan haka zancen kihin ƙasa ko kaɗan babu. Kuma cibjoji na ƙasa, wannan takardar da wannan soki burutsun labarin da ƙage da sharri da tuka da warwara a ciki, ba abin da zai iya amfana da shi wanda zai tausaya maka dan shi. Kai shiru kawai a kurkunka, ka jira hukuncin Allah a kanka. Wanda ka tsokana, ka jira hukuncin Allah a kansa. Hukuncin Allah a kanka wanda zai maka. Abu na ƙarshe, Abdul Jabbar duka wannan ƙarya yake ba za su baka mafita ba. Menene mafita? Mafita shine ka koma ga Allah.
ka nemi gafararsa dangane da sharrin da kai wa Bukhari, sharrin da kai wa Muslim, kazaman maganganu da ka dangantawa ma'aikin Allah kace su suka rawaito. Ni har yanzu a bakina banna so in ce ka zagi annabi, amma ka faɗi maganganu wanda suke da ma'anar zagi ɗin, amma sai ka ce Bukhari da Muslim suka rawaito, wai kai tarewa annabi kake yi. To wanda ya fito da cewa zai kare annabi, amma yayi wa masoyan annabi sharri da kage, yayi wa masoyan annabi kazafi abinda basu faɗa ba, ce suka ce ya faɗa, abinda basu faɗa ba kace sun faɗa. To wanda suke cewa ka zagi annabi din ma kai tsaye daman mafukar su kenan, ba su yi zagi ba kace sun yi zagi, yanzu zagi ya koma kanka. Saboda haka koma ka nemi gafarar Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ka fito ka bayyanar da tubanka wa jama'a. Ka fito ka bayyanar da tubanka ga jama'ar annabi, wataƙila ta hanyar haka ko ba a fito ka da kai daga kurkuku ba, in mutuwa kai a ciki ma ka cika da imani. Amma wannan takardar gaba ɗayanta ba komai a cikinta sai ƙihwaɗi. Wannan ƙihwaɗi ne, ba kuma abin da zai ƙara maka. Saboda haka waɗannan yaudara da ka shirya a cikin wannan takarda ba za ta kai ka ko ina ba. Ina nan da kirbi na gaba. Allah ya mana albarka.